mace aihuwa ta fuskar sababbar mace da waɗannan cututtuka da kuma magungunan da ya kamata ta yi. To yanzu muna so ne kuma ai amfani da magani wanda yake wanke mahaifa. Wannan maganin da yake wanke mahaifa mutane biyu da su yi amfani da shi. Wanda take da junnu za ta yi, wanda ba ta da junnu za ta yi. A ciki za ku yi karo da magani wanda yake haifar da cutan fibroid, yadda za ki warkar a ƙarƙashin karantarwa ta Annabi Muhammad. Sannan kuma daga ciki muna buƙata insha Allahu ta'ala za ki samu magani wanda in ƴarki tana ciwon mara ko da bai alaƙa da junnu za ta yi amfani da shi. Kuma ko da mai junnun ne ma in ta karanta Qur'ani a cikin waɗannan magungunan za a yi amfani da shi. Ina fata kun saurare ni. Ina so duk abin da nake faɗa kuna rubutawa. Duk da dai insha Allahu ta'ala na san shi mai bidiyo kamera yana ƙoƙarin duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Ku saurare ni ku nutsu, ku saurare ni ku nutsu, in na wuce ba zan dawo ba. Kuna ji na? Idan mace tana so ta magance cutar da yake samun mahaifa game da rashin samun ciki ko kuma yawan zubewan ciki, ba ta samun ciki saboda mahaifarta yana da lalura, cuta guda uku suna sanyawa. Kan ta yi aure tana fama da ciwon mara lokacin al'ada, infection yana iya hana mata samun ciki, infection yana iya zubar mata da ciki, sannan kuma matsala na aljini yana iya sababar mata ciwon mara kafin al'ada, yana sababar mata. Ku saurari wannan maganin. Duk waɗannan cutan da aka yi magana, ko da aljini ke hana ta shigan ciki, in har ta yi amfani da maganin ƙarƙashin sunna da addu'a da ayan Qur'ani, Allah zai warkar da ita. In kuma babu junnu a jikinta, babu aihuwan. Ya za a gane ba ta aihuwa? Shine ana duba dangin mace. In kana so ka gane mata tana aihuwa ko ba ta aihuwa, sai ka gane dangin uwarta. Suna aihuwa ko ba su aihuwa, ko budurwa ce. In aka sami ƴan biyu ko ƴan uku, to ita ma akwai alaman zuriyan uwanta suna aihuwa, ita ma za ta iya aihuwa. Kuma wani lokacin ba mu adalci. Wani lokacin kes na rashin aihuwa ba daga mata bane, daga maza ne. Amma rashin adalci kawai sai a ce mata. To babu wanda zai tantance bambance sai malamin sunna. Ku saurara, duk matan da take fama da cuta wanda ya shafi mahaifa, ba ta samun ciki ko cikinta na yawan zubewa, maganin da ake so ta yi amfani da shi, za ta yi amfani da duhunin lauz. Me nace sunansa? Duhunin lauz. Lauz ya kasu kashi uku. Akwai lauz duhunin lauz, akwai kuma lauz halawi, akwai kuma lauz mur. Idan an ce lauz halawi shine wanda ake sha, in an ce mur shine wanda ba a sha, in an ce duhun shine kuma tataccen madarar lauz din. Amma kamfani mafi girma da suka fi yin wannan maganin sune kamfanin Al-Captain, wanda je na ba ku website din su, ban sani ba ko je an samu wanda suka duba suka gani. Na ba da website din kamfanin. Website din su shine www.alcaptain.com ko kuma www.alcaptainhabalmedicine.com. Amma Al-Captain din in kika rubuta, in kika zo www. sai ki sa el, sai ki space, sai ki sa captain, captain na captain, sai ki sa habalmedicine.com. in kika sa Al-Captain al space, zai fito miki da ƴan ƙwallo ne. In dai har wayan kina browsing kika duba akan Google, a yanzu in kika bude shi, to zai fito miki da kamfanin. Duk wani abu da kike nema wanda mace za ta gyara jiki da musulunci ya ambata, ko malaman musulunci suka ba da gudumawa, sir lagza suwa ne, duk sun kawo da man da zai gyara miki jiki. Allah ya sa mu dace. To duhun lauz yana da tasiri. To yaya tariqul istimal na shan sa yake? Duk matan da take fama da wannan matsala za ta dinga shan duhun lauz. Duhun lauz za ta dinga shan babban cokali da safe da yamma. Amma suka ce in da ta shashi ana buƙatar ta shashi kar ta sha komai, kuma tana shansa sai ta sha zuma kafin ta karya da kuma bayan ta karya. Aƙalla ba a ƙasara ba ana so ta sha wannan magani kafin ta samu ciki da wata uku. To ba ta san lokacin da ciki yake shiga jikinta ba. Duk lokacin da ta ga ta yi al'ada, tana kammala al'ada kafin jininta ya ɗauke, ko jininta na ɗauke da wasu 'yan satuttuka kafin wani jini ya zo, ana so ta dinga sha. To haka za ta ga daga canjin al'adanta, haka za ta gane daga canjin fitsarinta ake gane cewa mararta da mahaifanta ya samu lafiya. Haka shi wannan duhunin lauz yana da tasiri ko da mace ko namiji yana fama da tsananin cuta na asma. To wannan yana magancewa. Hatta cutar mahaifa, wanda yake samun mahaifa ciki ba zai shiga ba, ko ciki in ya shiga ya zube, to amfani da shi wannan maganin yana da fa'ida sosai. In kuma mace tana fama da yawan ciwon jiki da kasala,
tana so ta samu magani a musulunce da za ta yi amfani da shi wajen samun waraka. Aka ce za ta samu asalin zai lauz halawi wanda shi ba duhun din ba, gashi nan a wajen masu da magani ta saya. Amma kullun ina cewa in za a sai zai lauz da zai jirjir, kar a sai kamfanin zamzam. Wato kamfanonin nan kowa akwai experience da researching nasu akan cututtuka. Yanzu ka hada kamfani guda hudu da suka fi shigo mana Najeriya, akwai Hawak, akwai Zamzam, akwai El Captain. In ka duba Hawak, irin yadda suke rubuta binciken su akan hulba ya saba da asalin kamfanin El Captain yanda suka yi binciken su. In ka duba binciken kamfanin Zamzam a yanda suka yi akan Zait Lows, wato kamfanin Hawak za ta iya amfani da shi. Matan da take fama da fibro za ta yi amfani da Harmal. Harmal yana daga cikin itatuwan da malaman addini suka yi recommending dinsa. Harmal din nan ana so a kalla ba a kasara ba ta samu kaman garinsa cikin gwangwanin madara guda. Za ta samu khaltit shi ma ya zamto asalin karamin robarsa. Za ta samu kuma garin yansun kaman cikin gwangwanin madara guda. In ta samu waɗannan za ta haɗa su waje ɗaya. Za ta dinga ɗiban cokali tana tafasa shi tana shansa da safe da rana da yamma. Asali akan maganin cutar da ya shafi fibro. Idan kuma matsala ne na abin da ya shafi ciwon mara na mace ko kuma ɗa namiji yana fama da zafin fitan fitsari, shi kuma zai samu Harmal da Haltit da garin habbatu sauda ya dinga tafasa shi yana sha so uku a wuni da safe da kuma asalin yamma. Sannan bayan nan idan namiji ko mace yana fama da asalin ciwon jiki da yawan kasala, ya je dukkan tesis da ya kamata a yi a samu, musamman kuma yana samun matsala na yawan ciwon kai, su kuma abinda suka ce zai samu asalin ƴaƴan danya. ƴaƴan danya wannan kwallon na ciki da suga ake so mutum ya dinga ci, zaka ga yanda fitsarinsa yake canzawa da izinin Allah. Idan mata kuma tana so ta samu saukin nakuda ko kuma ɗa namiji yana fama da shawara, ana so su samu lubbanin zakar. Asalin lubban daban, lubbanin zakar daban, amma Hausawa suna hada su duka suna musu hukunci daya. Asalin lubban zaka ganshi yana narkewa, lubbanin zakar kuma yawanci irin malaman nan ne masu addu'a suke amfani da shi. Amma asalin lubban in mace tana yawan dafa shi tana shansa yana narkewa, tana shansa da zuma yana saukaka mata wahalar nakuda. Amma mafi girman abinda malamai suka ce mace mai ciki ya kamata ta yi, ya taimaka mata na saukin nakuda, ya taimaka mata na laulayin wahalar ciki, ya taimaka ma danta wajen sabon kaifin kwakwalwa. Amma maganan wanke kwakwalwa da ilimi abinda ke ciki hukuncin sa na hannun Allah. Sai dai binciken wasu malamai suka ce ɗana yana samun kaifin kwakwalwa ta hanya biyu. Idan ya samu training na cin abinci, uwarsa an bata abincin da ya dace yadda jikinsa zai ginu, sannan kuma ya samu tarbiyya na iyaye da makaranta mai kyau, to amma yanzu ana magana yadda za a yi renin cikin dan ya zo da lafiya kuma bai samu wata matsala ta rayuwa ba, ana so ta samu ganyen na'ana, ta samu ganyen habba ta dinga tafasawa kaman shayi tana sha. Duk laulayi da wahalar da mace take sha ana samun sauki da izinin Allah. Idan kuma asalin mace tana namiji yana fama da ciwon mara wanda ya kai ga cewa har maniyinsa yana lalacewa, ko kuma mace tana fama da matsala mijinta yana kusancinta tana jin zafi, akwai karancin abinda suka ce ni'ima a tare da ita, abinda ake bukata shine ana so za ta samu zanjabil danyen citta, shine da larabci ake ce masa zanjabil. In ta samu danyen citta za ta samu garin hulba, in ta samu garin hulba za ta samu kuma albasa, za ta samu kuma tafannuwa, za ta hada su waje daya. In ta hada su waje daya za ta dafa, in ta dafa su sai ta tace ruwan sai ta kawo madara sai ta zuba. To wannan in ana sha kafin a kwanta yana da tasiri sosai da izinin Allah wajen magance wannan matsalar da muka kawo. Sai kuma amfani da ita itaciyen hulba. Idan aka samu mutum yana tafasa kwayoyin hulba yana sha a kowane awa, bayan awa ɗaya ki tafasa hulba ki sha, bayan awa ɗaya ki tafasa hulba ki sha, yana maganin duk wani kumburi da yake shiga jikin mace, musamman matan da suke kumbura. Mace tana da ciki sai kaga ta kumbura, kafanta ya hau, jininta ya hau, to ana so ki samu kwayoyin hulba. Ki je kasuwa ki sayi hulba, kwayar da ki saya kar ki sayi nikakken, dan bincike ya gwada asali suna samun wake su nika shi su hada shi da masara a sunan hulba. Allah shiryar da su. Idan ta samu hulba za ta samu tsaban hulba, akalla za ta samu cokali uku, ta samu asalin chicken jog, jog ya kai 1 liter, ta samu ruwa wannan
In kika samu cikin wannan sai ki samu cokali ku na tsaban hulba sai ki tafasa ki sa a flux duk bayan awa da yake sha duk kumburin da mace mai ciki take yi yana saukakewa da izinin Allah in kuma dan namiji ne yake fama da qaba abinda ake bukata ya samu tsaban hulba da tsaban habba ya sa zuma ya dinga tafasa su yana sha kuma wannan yana taimakawa hatta dan namiji wanda yake fama da cuta wanda ya sa masa rauni na al'aura amma shi wanda ya sa masa rauni na al'aura in ya tafasa shi zai dinga sa madara kafin ya kwanta yana sha tafashashshen hulba da habba da madara yana da tasiri asalin sosai Allah ya sa mu dace kar mu mance waɗannan itatuwa da na kawo su habba da hulba hulba manzon Allah yace da kun san darajar sa da alkhairin sa a cikin ku da kun je kun sayi awu ɗaya da daidai yake da awun zinariya sai na Umar yace tunda manzon Allah ya faɗa ka tintibi in ne na sa hulba sai Allah ya warkar da yana daga cikin fa'ida na bincike da wasu malamai suka yi suka ce akwai wasu abubuwan da ya kamata dukkan ɗan namiji ko mace yayi ko da shekaru sun tadda shi wannan magunguna da itatuwan da ke ci suna da tasiri wajen gyara masa jiki da gyara masa fata wanda ko da ta kai shekaru kaza ba za a iya tunanin cewa ta kai wannan shekarun ba shine ma suka ce yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata a ce namiji ko mace yayi amfani da wannan yana gyara masa jiki kuma yana gyara masa fuska na farko ana bukatan shi ɗan namiji ko mace musamman mata da suke fama da laulayi na ciki in kana so matarka cikin da take da shi dan ya samu lafiya ita ta samu lafiya ta aife shi lafiya ana so ka hada mata waɗannan abubuwa kamar haka na farko ana bukatan a samu alkama na biyu ana so a samu karas na uku ana so a samu simsim shine ride alkama zaki soyo shi sai ki surfe shi sai ki jika shi karas zaki soyo shi sai ki yayyanka sai ki busar da shi simsim kuma zaki samu ai kun san simsim ridi sai ki hada su su biyu gaba ɗaya sai ki nuka zaki surfa waken soya in kika surfa waken soya zaki jika shi ruwan waken soyan ake bukata wancan garin zaki hada shi da waken soyan ne sai ki fitar da shi a matsayin kaman kunu da safa ake so ki dinga shan sa da madara da daddare musamman mace mai ciki wannan suka ce yana da tasiri sosai da izinin Allah kuma yana ƙara gyara jikin mace kuma yana sa mace ta samu asalin saukin nakuda kuma danta yakan zo lafiya kalau suka ce hatta irin dattin nan na jinjiri da ake samu ana samun waraka insha Allah ta'ala sai kuma asalin game da mutumin da yake yawan fama da ciwon gabobi mace mai ciki ne kullun ciwon kaba kullun ciwon baya ko kuma asalin mutum ne kiba ya masa yawa yana fama da ciwon baya da ciwon gwiwoyi ciwon gwiwa abu uku suka ce yake kawo shi na farko akwai shekarun da zaka kai a likitance na zamani malaman addini sai suka hadu da su suka hada kai suka ce lalle binciken ku ya dace da namu ana bukatan ɗan namiji akwai shekarun da in ya kai ya kiyaye nama duk wani red meat suka ce in ya haura 40 ya fara kai 50 suka ce yana kosin na gaw to nan malaman addini suka ce eh in an gane cewa wani likiti ya yi bincike ya sa masa to shi ya tsaya amma kai in ka kai shekara ko 80 ne bai sa maka ba sai dai ga abinda zaka yi rigakafi dan ba zai sa ma ana so duk wanda zai ci nama ya dinga sa abu biyu akai ko kuma ya saka albasa ko ya saka tafannuwa ya ci da shi in ba zai iya ci da tafannuwa ba to ya ci da albasa kuma ya dinga matsa leman tsami in naman yana da maiƙo suka ce to duk waɗannan crisis da ake samu wanda nama yake sawa Allah yana kare shi in ba ku mance ba ko a cikin talabijin kuke kallo za ku ga bature in zai ci kifi yana sami leman tsami haka ne to shi yasa zaka ga turawa suna cin nama amma irin waɗannan abubuwan bai dame su ba kuma mu dole ma mu samu matsala je na ba ku labarin matsalan da ƴan acaba suke samu ko hada-hadan abinci to su kuma mata a gidan miki su ma ga illolin su da wata mata ranan mun yi karatu a wajen tafsiri tace min ai dole mata su samu matsala tace in an zo biki mace sukan iya hada kalan abinci shida tace min na farko kamar a Lagos fa za a yi amala za a yi tuwon shinkafa za a yi gwatan doya kuna ji na za a yi jollof za a yi shinkafa da miya za a yi alale tace matan nan duk za su hada waje daya tace mala in za su ci ma har dan kunce zanin su suke kar yayi bloke tace mallan da kaga an tara abinci suna fifita suna hira suna ci suka ce wallahi zai ga an kawar da kusan kwano nawa sannan bayan sun gama wannan cin za a kawo zobo a sha a kawo kunun aya a sha sai kuma me ɗayan ga jinja wanda flavor hatsarin da yake cikin flavor kadai yana daga cikin abin da ke cutar da mutane da Allah ku yi sacin akan greenmedicine.com din nan za ku ga effect na irin abubuwan da ake kama na flavor
kai hatta indomi in kana sauraron fatuwoyin mutane za ka ga cewa indomi ma cin sa hatsari ne yace abinci yace kuma a ƙasan Afirka ɗan Afirka dalilin da yasa turawa ma suka zo Afirka suka yi haya ko sata ko saya ko diban bayi saboda sun fi mutanen su ƙarfi da lafiya daga cikin abin da aka gano ɗan Afirka suna samun ƙarfin jiki da lafiya shine dafa abinci a cikin wannan tukunyen da muka bari tukunyen me in Allah ya sa muna raye insha Allah ta'ala zan zo garin nan in yi kwana uku sai na hada ku dunna koya muku yanda ake hada magani in ka hada magani a silver ka hada magani a tukunyen kasa ka hada magani kuma a tukunyen aluminium kowanne akwai abin da zai baka amma wanne yafi kyau yafi amfani yafi tasiri wanda aka yi a tukunyen kasa dan Allah an akwai wanda suke da kauye kai ziyara in kai ziyara in an baka abinci ya kwana in abincin ya kwana amma ka dumame a dafa maka abinci a tukunyen kasan kuma da ice icen kuma kirare sannan kuma kar a sa kafi zabuwa a sa daddawa a sa manja dan Allah ai abincin in gari ya waye ai dumaman sa a tukunya ka cika wuni ka ji kai ta kallon bayan gidanka sai ya canza Allah ya sa mu dace me yasa iyayenmu na da ba diabetes ba hawan jini ba ciwon hanta ba kaza to duk matan da take da ciki kuma tana samun ciwon jiki abinda ake bukata shine ta samu sha'ir da dinga tafasa shi da madara tana sha idan kuma mace tana fama da wannan matsala za ta iya samu karas mace mai ciki fa nake magana take samun yawan ciwon jiki za ta samu karas ta sa a cikin blender in ta sa shi a cikin blender tay blending din sa tay blending ta tabbatar da tay blending din sa sai ta fitar da shi sai ta kawo ruwan zafi ta fasashe sai ta zuba ta rufe shi na minti 15 sai ta zuba zuma to in ta sha shi da izinin Allah duk wahalar da take sha zaka ga tana samun sauki idan kuma mutun yana samun matsala koda mace koda namiji yawan amfani da asalin tufa ana yawan cin sa shi ma yana kawo sauki ko mutun ya samu ruwan dumi da nono ya dinga sa lemon tsami yana masa maganin kasala to sai dai matsalar da lemon tsami yake da shi a jikin dan adam shine in ka hada shi da lipton cafe din zai kosa din hardbon a zuciyarka amma yanzu kana su da lafiya me ya kamata kai amfani da shi da lemon tsami akan maganin kiba da rage kitse da rage tumbi suka ce abu guda uku ka samu lemon tsami ka samu na'ana sai ka samu green tea shine da larabci ake ce masa shayil akbar to in mace tana tafasa waɗannan abubuwa tana sha ko namiji yana tafasawa yana reduce na cholesterol din jikin dan adam tumbin zai rugu kankat kuma wanda yake maganin rage kiba suka ce ana so mace ko namiji ya samu waɗannan abubuwa kamar haka abinda ake so ya samu na farko ana buƙatar ta samu citta da na'ana da green tea da kaltufa ta dinga tafasa shi tana sha duk bayan cin abinci in mace tana ci to tumbin da take da shi sauka zai ba hawa zai ba to abu na ƙarshe wata hanya daban wanda mace za ta wanke mahaifanta da mararta namiji ya wanke mararsa ya samu saukin basir da saukin fitan farin ruwa in cuta ce take damunsa ga abubuwa guda shida da ya kawo wanda daga kansu sai mu wuce ko magana na habba wanda shine mafi girman darasin da ya kamata amma yanzu muna da minti nawa saura minti 30 zai ishe mu insha Allah ta'ala idan mace ta samu asalin ƴaƴan kabewa tana hada su da madara tana tafasawa yana maganin ciwon mahaifa ko yana wanke mara in bata samu madara ba ta samu nono ta debo ƴaƴan kabewa da kuka sani da madara ake dafa shi ana dafa shi irshi ma da nono yana da tasiri idan kuma asalin namiji ko mace kiba ya mata yawa tana so ta samu sauki akan cututtukan da ke damunsa ko yake damunta na kiba yana haifar mata da wasu cututtuka da matsaloli ana so ta samu habbatul rashad ta hada shi da albasa albasan ana so a samu kaman babba guda uku sai kuma ta samu ruwa kaman lita daya ki yanka albasan ki sa ki samu habbatul rashad cokali daya ki sa duk kiban da kike da shi da duk ciwon da ke daminki na mahaifa ko mara da namiji da ke fama da tsananin ciwo ku gane duk namijin da ke da kiba sai ka samu yana da wannan matsalan ai ta kukan basir ko ba basir ba kuma ko da kiban sa bai kai ba yana da dan tumbi sai ka samu shi yasa duk masu dan tumbin nan zaka kankana abu suna gajiya da haki
to wannan in ana so a wanke a rage ana so a samu albasa kaman guda uku a samu habatar rashar kaman cokali daya ruwa lita daya sai a tafasa shi in aka tafasa shi su uku ake so a kofi ka samu kofi ga dinga shan sa da safi da rana da yamma ko kuma mutun ya samu sha'ir ya dafa shi tare da kaltufa shi ma yana da tasiri ko kuma mutun ya samu hindi ba'u ya hada shi da aure yana tafasa shi da zuma yana rage tumbi yana rage kiba kuma yana sanya wa mutun saukin fitan fitsari da kuma asalin rashin wahalan fitan bayan gida yawan amfani da danyen albasa danyen albasan nan ana so a hada shi tare da ganyen salad shine kaman kabeji ya zama abincin mutum yana da tasiri sosai wajen magance sauran cututtuka da suke damun mutum magana ta karshe shine ina so in rufe da magana akan itaciyen nan na habbatin sauda wanda an samu magunguna kusan guda 10 na rubuto waɗanda za mu hada mai amfani da su akwai magani na farko da nake so mu tattauna akai a gurguje maganin ciwon zuciya kumburin hanta hawan jini da ciwon saifa wanda duk an buga takardar ne da kuma asalin ciwon kirji wanda asthma yake kawa da tsananin zazzabi da bai jin magani da kuma ciwon typhoid da diabetes diabetes na kasa wajen ciwo kashi hudu hanyoyin da ake samun maganin sa sannan bayan nan sai gamsasshen nasiha sai takaitaccen bayani akan cutar hepatitis sai magana infection macen da wani ruwa yake kwararo mata yake fita daga jikinta a sababin tayi family planning ko a sababin ta sha magani na ni'imar mata to ga asalin maganin da ya kamata ta bi sai kuma abin da ya kamata na matsalolin mata asalin abin da ya kamata mace ta yi amfani da shi domin gashin ta yayi tsayi yayi duhu ya daina zuba da tayi bleaching mijinta ya samu majalisa Abuja yanzu kuma an kore shi an kada shi a zabe yanzu jikinta ya dawo duk ya lalace ya zata ta dawo kuma ta shiga makarantar islamiya tana so ta dawo inda take da to ga maganin da ya kamata a musulunci zata hada kuma ta yi istighfari magana ta karshe kuma sai mu rufe da rashin bacci Allah ya taimake